abin da na san barna bane ba daidai bane da gangan ba zan yi ba, amma ban fi karfin in yi kuskure ba. Duk mutumin da ya rike alƙalami yana ba da amincewa akan ayi kaza kar ayi kaza, ya zo ya ce ba zai yi kuskure ba, wannan ma ba taso ba. To kuskuren ma muna addu'a, kuna yi mana addu'a, muna fata Allah zai hana mu aikata kuskuren da ba zai iya gyaruwa ba. Saboda haka nan duk abin da kuke ji na abin da ake cewa wato wane ya ci kuɗi kaza, wane ya ci kuɗi kaza, wane ya ci kuɗi kaza, wannan su kansu masu binciken ba su san wannan maganar ba. Waɗansu wato ainihin masu halatta wa kansu faɗar abin da suka ga dama akan wanda suka ga dama, sai a ce wane ya ci biliyan 50, wane ya ci biliyan 50. Ina tsammanin waɗanda aka ambata a hukumarmu cewa kowa ya ci biliyan 50 biliyan 50, akalla ina jin yanzu dai zuwa yanzu sun kai wajen mutum 8. Ni kuma na sani cewa a yanzu hukumar da nake jagoranta ita kanta gabaki ɗaya ko rabin wannan kuɗin bata mallaka ba, ballantana ma har wani ya ainihin wato zo ya kwashe wannan abin da ake magana. Amma duk wanda ya halatta wa kansa ya faɗa wa al'umma abin da ya ga dama, ba za ka iya hana shi ba. Muna fata masu yi mana fatan mu yi kuskure, to Allah subhanahu wataala ya shirye da masu shiriwa daga cikinsu, mu kuma Allah ya hana mu aikata wannan kuskuren. Amma dai abin da nake muku garanti, da gangan insha Allah ba za mu yi abin da za ku ce Allah wadare da shi ba. Mai girma shugaban wannan kamfani, Allah ya ƙara ma kamfaninka albarka, Allah ya ƙara ma dukiyarka albarka, Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, Allah ya ƙara ma zuri'arka albarka, Allah ya ji kan magabata. Allah Ubangiji shi kaɗai ne zai iya gode maka godewa da ta dace da wannan mutuntawa da kai mana. Muna roƙon Allah abin da za mu yi na aikace-aikacenmu a nan gaba, Allah ya sa mu ga mun cancanci wannan karamawa da kai mana. Wannan bawan Allah